Yeah. They be calling me a boy killer. Now me be the king man, I'm like no other. Now me be the king man, I'm standing taller. Na ma zan san yaron da zan aika gidan nan. Celebrate. Sure you know it's a birthday things. Everybody let you it. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, J-Man. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, J-Man. Dai ma duba na zan ga yaro ma aike shi gidan nan. Allah ya kawo yaro. I just wanna sojoji na mutanen da sun sha gwagwarmaya na yanzu. see the magic. Today is your birthday. Yawwa, ka san menene? Ka shiga gidan nan ka ce striker yana kiran ai. Sai ka dawo yaro. Mada. Too many ladies. Na? Da kowace kalma da. To. Mama they pray for the boy every night and day. Blessing for the boy. Mama they pray for the boy every night. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya faru. Wai ana kiran Adi. Waye ki kiranta? In ji striker. Waye striker? Yana waje ya ce ka zo. Ya Adin zo nan. Kai, ku ce ga can zuwa. Ke kuma da shi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, J-Man. Happy birthday, happy birthday. Wai baban ta ce ga ta nan zuwa. Wadan albarka. Na gode ko? Let's go shake the body. Man, today we go spend the money. This is a party tonight. We will do Sun whatever goge nan. Kai. tonight. We will do whatever Yau, we like. wani abu da dan bayan da kika saba fa. Kai, yau abin yan nan bone kenan. Allah sarki, Allah ku akuba. Yau, gidan kuke so mu shiga ne? Wanka defender ne yazo. Ko baka ji bane ba? Baba, da ke wanda ne wani ku fanta zo. Ni shi defender. SMS. J-Man no fuck boy thing. Say you are one of a kind. TGE told me so. Say you know it's a birthday. Ila ko wannan san bala'i. Everybody let's celebrate. SMS. Now I'm singing this song for you. Ban wayanka. Waya ta zaka ansa? Ban ko bara ka ban bane. Ja na ce ka ban waya kana wani ja na kaman wata alewa. Ban waya. Ba za a baka ba. To bari ka ga yanda zan yi da kai. Ko za ka yi magani na ne. To kai bari ka bi. Ni zan maganin marasa kunya. Wala. Wato. Sweet like potato, and the way you dey do me, Ronaldo, and Ronaldo. Send the banda ko. Wala'i. Gaskiya ba zai yiwu ba. A ce kwana na shi dai ban yi fada da kowa ba. Na saba rigima. Kai. Ina. Ba ma zai yiwu bane kwata-kwata. Da. An sai in zama don hofi. Ina dawa na gaskiya. Ƙarya ne wallahi. Duk wanda na haɗu da shi. Yau sai na yi fada. Forget the speakers. Kai. Yanzu ta ina ma zan bane wai. Kai amma bari in je ta wurin da sa'abba suke zama kawai zai fi mu.
nan da safe can da rana. Ya haƙuri dan Allah ka ya haƙuri. Ai da ma rigima nake nema. Ai na baka haƙuri. Ai na baka haƙuri. Aurin banza wallahi sai an yau na shiga uku na wallahi lalace. Allah ya maka dan Allah. wallahi na Allah ka ya wallahi Allah auyo. Kai. Me ya hada ku? Ya ruwanka. Kawai bawan Allah. Abin da nake so shine ku kai me ya hada ku? Wai bawan Allah kana ji. Na zo wuce a ta nan. Bawan Allah ne ya zo yana huci ya bangaje ni. To ni ban san me yake so in yi mai ba. Wai dole sai mun yi fada. Yanzu so ai na ce sai an yi. Ai fadan nan sai an yi fa. Kai abin da nake so. Kaji fa. Duk wanda yake neman rigima fa Allah baya son shi. Kace Allah ne. Idan Allah malami kai hakuri. Bala bala ba. To kai hakuri na ce ma. Ko ba ka hakuri ba sai ka ci duka. Idan ka kai wace kai dan wanshi ne kenan. To wallahi dukan ku sai mu duka. Banza. Kai, gaya maka cewar kai haƙuri ka tafi ka rabu da shi. To kai tunda ba za ka haƙura ba sai ka wannan kai. Haƙura ku sai. Ai ba ai. Ku haƙura ba sai ku yi ta tai ni bari in je in samu guri in. Ba su ba. Subhanallah. Ai dama duk abin da mutum ya ji to ba ya ki gani ba. Ai ni ba ya nuna mun nacewa in Allah ya da yana ga nace shi. Yau sai ya farfado. Ko kowa na nawa zai yi. Ni ina zaman jiran shi. Sai ya taso ya zo ya same ni. Ba yau kwana daya ba. Allah ya kai ko kwana uku za ka yi anan ina zaman jiran ka. Kwana daya. Ai ni ina nan. Zan ga yadda wannan al'amari zai kare. Kai yau har kwana uku bawan Allah nan bai tashi ba. Ai yau ko kwana 100 zai in Allah ya dawo ina nan sai. Hai. Kwana uku ba kenan. Hai, na dora kai da bayan su ma. Ya tashi. Ka taso kai nike jira kawai babu lokaci. Taso kai nike jira. Ai sai na ga ƙarshen faɗan nan. Wallahi sai ku tsaya. It's the G-O, go, yeah man. Wa ina za ka je ne? Wallahi yana son na shiga nan gidan ne wallahi. Dama ina ta neman kan gaya ma wata magana. Na mene to? Dama kwanakin baya ne na ji ana ta cewa ai kun yi faɗa da wani ɗan ƙaramin yaro haka ka mai dukan ka haƙura mana wai. Ai duk da na haɗu da bawan Allah nan. Kai baka da haƙuri Duk da ne? na haɗu da bawan wallahi ba zan taɓa kyale shi ba. Kai da aka ce ka bige shi sai da ya wajen kwana uku a kwance. Haba malam bashi. Ka kyale shi mana ina za ka kai wannan zuciyar ne wai. Hakan ba zai yiwu ba. Ni in ka ga na babban Allah to mutuwa ne. Shikenan Allah ya sa ka shi da zama. Ni kaga ta bige ni sati na kusan ɗaya ban tashi ba kai bari yi bacci in huta kai
bacin ma wallahi ba zai duwa da iya inda da haɗakin ma wallahi guduwa zai kaɗan ma ka gani dama neman ka nake ido rufe Zona dan ubanka ba kana nufin kai wai ko kana nuna kai dan daba ba ne? a'a in ba haka ba me Waya dan dawa waya ka toshe ɗan gidan kai dan daba ba wani dawa ko dawa sai da ne ta baka hakuri lokacin da ka tare ni amma ka kiji sai da ka kai ni bango kana kaura ko kaura kake ko wallahi asalin aiki na kafinta ne kuma wallahi shi yanzu gaba na daina ga baki daya to na ji ana ce ma dawa ko a'a dawa kake ko dawo a'a ni yanzu ma haka wurin yan kwamiti zan ka zo mu je yanzu can zan kai ka dan Allah ni ba sai na kai ka ba dan Allah ka yaƙuri wallahi mafarki ne ka naka ina kwance yanzu ma daga can nake tasowa ne na rugo da gudu ban na rasa ya zai wallahi tun da mun dukan nan zan kai ka wallahi tun kusan sati daya dan Allah ka yaƙuri ina can zan kai ka mu je Yau ma ai babu kowa a gurin. Bari in sheki. Yaran nan masu alalan nan babu wanda ya fito. Bari in ci in saita. Assalamu alaikum. Babban mutum. Kai so Bukogin karfe. Ai kai ne a majalisar kenan. Na shigo daga babu kowa na ce. Masu alalan nan fa. Wallahi ba hake da ta zo. Yare nan ta zo ya zo ba ta 30. Wai 30 din ta na abu nan? Allahun mu ta je tana cewa ba ta 30. Lallai ai kawai ka keja ta nake gaya maka. Ha manta da ita mu ci gaba mai labari. Haba, ai ko akwai labari. Ba ni. Ai ko zaka sha ta. Zan fara ma labarin. Ba ni. Ka shirya? Ina ji. Yawwa, akwai sanda muka je kauye. Wata kakata take bani labarin babana. Ka san da manomi ne. Manomi ne shi. Ya riga ya shirya ya je gona. Gab da zai shiga bakin gonan nan tasa. Sai ya ci tuntube da visa form. Sannan kuma ya dauke ta ya dudduba ga kai. To wannan me amfanin ta sai ya sa ta a gaban aji. Sai ya shiga cikin gonan nan. Ya haƙa rami na ɗaya, na biyu, na uku yana zuba dawa. Kawai sai wayan nan ta fara ciki. Bayan irin mun koma gida mun dawo binni an ba mu hutun makaranta mun koma sai ya ce ka ku zo mu je mu dan yi kewaya. Muna zuwa ba sai ya ci tuntube har ya faɗi ba. Mu duba mu ga menene ya yadda shi muna zo sai muka ga gilas. Aka duba ana haƙowa sai aka ga joni. Wayan nan ita ce ta tsaye tsoro ta yi shuka ta yi rikida ta zama joni. Joni ba. Joni kai. Ita fa. Kutuwa bura. Joni ba amma ka sha wai ƙarya nake ma ne wai. to tana ina wai koko a ko kakanka da ya mutu da ita ya tafi ne. Ha ba. Ka ganta ba. Duba ka ganta ba. Joni gata. Joni ba. Ansa. To ai dole man ansa. Ai wato aboki na ai sai ka tuna min da wani labarin wani kaka. Haba dai. Allah ke gaya maka. Wata rana ana nan. Sai muka tafi da jikoki da tattaɓa kunne da sauran 'ya'ya na gidanmu. To kawai sai aka ce mana yau fadama za mu je. Muna zuwa fadama ba kowa sai kama shan rake ba. Ina bazga naga kai sun fi ni shafa. A gonan kakada. Kawai sai na duba cikin jakarsa kawai sai na ga suturu. Ai nake gaya maka ina ɗauko suturu ɗin nan sai na soka a tushiyar rake. Ikon. Zuƙa nake sai da na sha tara. A raken? Wai ta stroke ɗin ka sha wannan abun? Kwarai ma da adiya. Amma a duwawun raken? Haba, a wani gari ne ake tsumbula stro a duwawun rake a sha? Haka zuƙe guda tara. To kai ta za ka rena mu hankali ka ce ka kunye da waya kakan ka. Kai malam kakka rena mun wayo. Kakka rena mun. Ni da ka wannan abu. Kai, na'am. Kai
wato gonar ku bai canza waya. Ban taba ganin gona mai sutura ba sai a gonan kakan su wa'innan. Iko Allah. Kai. Bala'i. Salu. Bala'i. Ba ka. Kai. Wai rayuwar fa dandali kenan fa. A to ba gashi ba. To. Nan laki. Riga ba nawa ba. Takalmi ba nawa ba. Na kanina. Kai. Zaman banza bi ba. Kanina tun yana firamare 1. Aka sa shi a gurin aiki. Yanzu ga shi ke ci da gidan ni koron ma aka yi. Ina ne laki. A na shiga uku wallahi. Dukan ma yaƙi zuwa. Awayen ma yaƙi fitowa. Ha gai. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Baka ci shinkafa. Sai da nama. Bala'i rikiki an ɗauko kai aiki. Bangu. Wai ya labari. Wani labari? Gari duk zafi, ga rana, ga yunwa, kai ina ne lafi. Haba abokina kai da Allah tsaya ka ji mana. Me matsalar ka? Yunwa ne ke ji. Ai dole baki ya wayi. Bala'i. Allah ya raba mu da ku. Ai dole a ba a nema. Sai an yi ma akwai so. Ta bari mu roƙi mai sama mai duka ko zai ba mu. Allahu wahidin qahhar. Mai sama mai komai. Kai. Ya Rasulullahi manzon tsira. Kai. Ikon Allah. Garin nan fa ya cuta. Yanzu kana bin kuɗin nan ma guduwa suke amma gaba daya ka bi ka kama su kaman berayen ina babu. Allah mai iko dole dai mu tufufa Sabon ka kar ka bar ba Haushanka gangayen rabarka. Na ga kana son bakin da tun daga can yana tafiya me yake faruwa? ai garin na ya cuta nake ga ma dan gajere. Kai ka bari kawai. Ka ce kuna jin me muke ji kenan? Kai bari. Matsakin ne ya kamata a ce ne ba. Allahu kawai ya kamata a ce in roƙa. Ya Allah, ya Allah, Allah ka bani ƙaton gida. Ya Allah, ka bani jibgegiyan jib, ya Allah. Ya Allah. Allah ka ninka min nashi biyu. Ninka min biyun nashi. Ya Allah. Ya Allah, ka kai ni maka, ka haɗa da zan kaɗaɗiyar farar budurwa ya Allah. Ya Allah ina roƙonka. Allah ka ninka min abin da ya roƙa biyun nashi. Ya Allah ka kai ni Maka da Madina da China. Wani narka mata jajaye. Ya Allah. Kutumar uban. Lalle ma wannan ni da roƙa shi zai samun garaɓasa? Amma na san me zan yi. Ya Allah. Dan girman ka ya Allah. Dan tsarkin mulkin ka ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu na duniya ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu na duniya ya Allah. Ya Allah ka liƙe mun ido na guda ɗaya. Ya Allah ka shanye mun hannuna guda ɗaya. Ya Allah ka
ka shanye mun kafa na guda daya. Ya mana, ka tsaya mi addu'a dan Allah. Ina wala ba zan tsaya ba. Allah ka tsaya mi addu'a. Wala ba zan tsaya ba. A liƙe ido, a shanye hannu, a shanye kafa. Ina. Ita ya za kai? Ya ga maka za ta yayi ni. Liƙe ido. Allah bai mana bukatar mu. Karaman dan iska. Ai na dauka zai yi addu'an ne. Dan iskan banza da wufi. Ai irin wayannan mutanen ka ce za ka bi musu da addu'ar nan sai ka ga. Yawwa ga gajere ga wando. Muna jin ka. Dama akwai wani tambaya uku da nake so muku. Aha. An tayo ta. Gajere. Dan Allah da Annabi wai me bambancin barkonu da yaji? Bambancin barkonu da yaji. Tap. To, Tashi hankali. zai dai yaji sarfaffen abu ne amma kuma daga barkonu yake. Amma kuma barkono ya fi yaji zafi. Kai. Kana bari ashe ka san asan. Kai. Wando Kai. kana da yaji dariya. Ato. Ai kai ma zan tambaye ka. Allah ko? Dan Allah dan Annabi wai menene yaren tantabara? Tashi hankali. Ta abu ne mai sauki wannan. Allah. Abu ne mai sauki amma dan Allah zan dan tambaye ka. Ina ji. Kabbar ranka ya baci ba dan Allah. A'a ko kusa ko alama. Dan Allah me yaran babanku? Babana? To ina ganin kaman Ibra ne dai. Ibra ne. To ai an zo wurin. In ka bincika ka bi sassala ina jin yaranta ne. Ita tantabara. Kana nufin yaran babu. Hajar Rama. To wai ku ina zuwa daya. Ku samarin nan masu bi. Ba ka ganin ana faɗa. Ban raba ba. Ai mutumin kenan. Kwana biyu. Lafiya wallahi. Dan Allah. Allah alhamdulillah. Kai mutumin kenan. Ka san fa in dai na ganka sai na ƙara tuna wannan sunan fa. In maimaita ta. Ba ka ganin ana faɗa. Ban raba ba. Ka san fani ko aljanu naga suna faɗa. Sai na tsaya na raba su. Kai ka san halina. Kai dan gajere. A dai ba a hankali har yanzu baka daina faɗa-faɗan nan da kake yi ba ko in ce rabe-rabe. Ba za ka gane mani wando. Ka da mu. Gaskiya ne. To ni baran karasa zuwa majalisa a dai ba a hankali. Kar a nunnushe ka san muna ji da kai. Wando. Ka huta dan gajere. Wando. Dan gajere. Kana wurgar da wula ne? Na shiga uku. Irin wannan duka ai zai burma min kirji. Mutum ɗaya ne zan iya kira. Baka ganin ana faɗa. Shi kadai ne zan iya kira. Dan gajeren nan ba na san me zan yi. Bari in je in kira shi. Ana faɗa. Ana faɗa? A ina ne? Ina zuwa. Me haka? Kai kuma daga muna faɗa da wannan aka shi na kan wa
inna lillahi la ilaha illa kai wallahi sun haukata ni wayo Allah kenan sai haukata shi ai ji kaman waka fa anya kai kaman wakan don ji Toki yau na zama zaki harkan fati aini ne sarki zuban flows don bana birki sharaf to A-boy yaran kirki gas sai ku daina raki don na zamo sarkin yaki kaga yan banga Chasu muke from KG to Khan I'm shooting this rap but I say I'm kidnapper I'm waiting to Zan in got the money sufficient nigga that's in the money maybe you pass you didn't you guys even the mass ana ba mu da party kai baka da hankali ko wato muna bikin yan autan aljanu shi zaka zo ka ce zaka cire mana MP kai ha aka tabarma muka ce zama da gundu bale tare ne ka cire ne ka wannan da yarinyan nan ban baka labari ba abun haushi abun zuciya na kaman ya fashe da yarinyan nan wai yarinyan nan take wai su mata shawarma shawarma kuma da tare na ma hankali da zuma da ta yi kai ya zan yi ko banda ko sisi ta sani kuma tana wani gayan wai su mata shawarma kai baka ma sa abun haushin ba irin kudin da yake gidan sa yarinyan nan motoci alaji gidajen baban ta amma na yi yarin da sato kuɗi da rinka sato kuɗi tana ban wai tana gaya mu wani ba zan gane ba me zan gane domin taban kuɗi kawai shine ni in gane ai kai ka so mutumin irin lamban nan irin na gayu kai ya kamata a ce tuntun ka riga ka nuna mata ba abin da ba nayi da ita ba ta ganewa ne gaskiya gane ni na ba ran jin dawo kawai to sai dai in ce mu a dawo lafiya gana dawo lafiya kai ma kan baka bata mata ya bata mai da kanka bata mai abin da zan ce ma kenan dai sai dai in ce mu a dawo lafiya ka ce ko in je dawo bari in je sai ce ma dawo lafiya gana dawo lafiya sai ma ka fata wata mare ba ba ta mare ka fata mare ai abin da zan ce ma kenan sai ce ma dawo lafiya jere ga jere an matsa mana na wajena an kawo ma labari kuma kayan mun fuska maganan yarinyan nan ne abun ka san me wannan maganan ma kamata ya muje musu kawai ka tashi ba nan ita kawai ka mu je shi yasa ne da kai ban zance ba ba ka da yarinyan ne ke so na ina ai na ga wallahi akan yarinyan nan ko ya baka ma mutum ya za ka kama yaran nan gajere ne ka yi sara a kan gaba ko san inda abin yake mu ka so samun inda yake mu ni da ya gare ni ina ne zan jawo muku shi waya gajeren ne da kai kawai kai ka tanyo mana shi kawai ka je ka tanyo mana shi kawai da ce ba kawai ka je ka tanyo mana shi ce ba zan kai shi alƙawarin ke sai ni ma da ma akwai abin da ya da sauri ya ci uban shi ba wanda mai sa abin da ba
a nan za mu kashe shi. Ya za ka mun haka? Bari ka na yadda da kai. Ka yadda da ni? Ka je ka ina son yarinya ina ai hakan ba zai ma faru bane. Ku so mana. Ba za mu shi ba sa mai kai. Dan girman Allah ka ya uri. Ka tuna ya uri. Ni ke shi mana wani. Juya mun shi mana. Ka juya mun shi. Domin samun sababbin bidiyoyinmu sai ku danna subscribe, danna alaman ƙararrawa, an mun sa sabon bidiyo za ka gani. Mun gode masu